background na hoto. Da farko dai zaka shiga Play Store ka sauko da wani application da ake kira cut and paste. Gashi nan ni da yake ina da shi, sai ka shige shi. Kana shigar shi zai kawo ka gurin da zai kawo ka wannan shafin, shine shafin farko inda za ka ga wani almakashi, sai ka taba almakashin. Zai kawo ka cikin gallery ɗinka inda za ka zaɓi hoton da kake son ka yi editing ɗin shi. Misali na shiga nan, ga wani hoto nan na yara, zan ɗauke shi jaraba da shi. Sai ka da ka shiga sai ka taba da hannunka ka kewaye iyakar inda kake son ka ɗauka, ko hoton da kake son iya inda kake son ka ɗauka na hoto. Misali gashi na ɗauke iya daidai shape ɗin hotuna. Sai ka taba wannan jan almakashin zai datse mashi, sai ka sake taba editing, zai kai ka inda zaka cire background ɗin da kake inda zaka yi da goggoge sauran background ɗin da ya rage a jikin hoton, ko kuma wurin da ka datsa jikin hoton inda kake buƙatar ya sake dawowa. Sai ka taba edit. Kana taba edit zai kawo ka gurin da zaka yi editing ɗin. Kun ga yanzu dan sauran wuraren da suka rage a jikin hoton inda ban goge ba, ko inda ni datse nake son in dawo da shi. Misali wannan bangaren na hannun kun ga bai cika ba, in ina son in dawo da shi to zan taba nan gurin ne, zai bani damar da na taba inda ya fita ba bukata zai dawo. Misali kun gani na dawo da wajen da ya cire ba tare da ina bukatar cirewar shi ba. To yanzu sai in ci gaba da datsewa. Duk da dai wannan banner ta danyi kama da wannan jikin background na gurin datsewai, amma ba matsala, zan iya gane iyakar kuma zan daddatse shi. Sai ka taba zooming, wata alama mai plus ga tana, kana taba shi zai baka damar yin zooming ba tare da ka goge komai ba. Yau an kai zooming za ka ga iya inda kake buƙatar ka yanke. Misali to sai ka dawo ka taba eraser, wato abun gogewa, ga tana. Sai ka goge ita kuma tana da adjust, tana da volume iya girman yadda kake buƙatar ka goge, tana da kuma ragewa. Sai ka taho ka yanke iya inda baka buƙatar. Kana yanke shi to sai ka ƙaro girman abun nan din eraser din, sai ka shiga ka goge. Kun ga na goge haka. To haka za ka yi da ka gama goge hoton. Shikenan za ka ga wata alama ta saving daga sama, ga tana. Sai ka taba ta. Kana taba ta zai saving din hoton bayan ka gama duk abin da kake so na editing din shi. Yana sauka, ya gama, ka sauke shi. Shikenan bayan ka sauke shi sai ka shiga sai ka shiga create. Sai ka shiga create colleagues nan gurin kenan. To kun ga nan ga wasu alamomi na pasting da draw da text in zaka sanya zane cikin hoton. In zaka sa zane a jikin hoton ko kuma zaka sa sticker. To yanzu dai background muke son mu canza. Ga background nan wanda aka sa mana na asali. In muna son mu canza sai mu shiga texture. In muka shiga zai ba mu dama ga gurare nan daban-daban, ga background nan kala-kala duk wanda muke bukata. In kuma muna da wani hoto ne a cikin wayar mu da muke son mu dauko, ga alama nan ta hoto da zamu danna sai ya dauko mana hoton da muke bukatar canzawa. Misali ga hotuna nan, ga wani nan misali in muka dau wannan sai mu datse shi iya yadda muke bukata, sai a danna OK. To
gaskiya ce. Da farko dai kai fasting ɗin hoton, da farko sai kai fasting ɗin hoton gashi nan. Kun ga hoton da ni yanke ya fito sosai. In kana son canza background sai ka taɓa gesto, sai ka taɓa duk irin background ɗin da kake so. In kuma hoto ne ma naka na cikin waya, da ka taɓa za ka ɗauko shi misali. Kun ga na canza background da wata kalar da nake bukata. Sai in taɓa saving daga nan sama dama, shikenan ya aje. Na aje shikenan na aje wannan hoton kamar haka. Sai kuma in ƙara taɓa daga sama dama, za ku kan alama ta cancel cross, to na tsakiyan wanda alama ce ta saving, da ka taɓa shi zai tambaye ka move this file to your gallery. In ka ce yes, shikenan. Sai ka danna yes, shikenan ya aje ma shi a gallery ɗinka. Sai kai minimizing, koma gallery ɗinka. Za ku ga hoton ya fito da background, sabon background da ka canza mai kamar haka. Kun gani? To shikenan hoton ya abin nan. Kun ga dai nan ban daidaita hoton ba, shi yasa bai dan hito abin nan ba, amma da na daidaita zai fito normal kamar a wurin aka dauki hoton. Allah ya bada sa'a. Muna fata za ku yi mana subscribe na channel ɗinmu kuma ku yi liking. Mun gode, sai an jima.